Kalli jerin maluman ƙasar Najeriya 10 da suka fi kuɗi da shahara a wannan shekarar ta 2026 bisa ga bincike na gaskiya da kuma rahotanni daban-daban har zuwa farkon 2026 ga jerin wasu daga cikin fitattun maluman addinin musulunci a Najeriya da suka fi kowa tashi da kuma samun ɗaukaka, wanda kuma suka hada da karatuttukan addini da sana'o'i, noma da dai sauran abubuwa da maluman suke yi. A cikin wannan bidiyon a ƙarshen sa zan bari ku zaɓi wanda ya fi kuɗi idan kuka ji kowa ta hanyar da yake samun kuɗi, sannan kuma ku zaɓi choice zaɓin kanku bayan kun ji abubuwan da za mu faɗa akan waɗannan maluma. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon muna ga mai roƙonku da ku fara danna mana alamar subscriber. Mun gode, mu shiga bidiyon. Malamin da ya zo a na farko malamin da za mu fara ta kanshi shine Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda ya shahara sosai a birnin Kaduna. Ya ƙware wajen tafsiri, musamman wajen wa'azi da wayarwa da al'umma kai kan hanyar zamantakewa da kuma hanyar tsaron ƙasar Najeriya. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suke da mabiya sosai a kafafen sada zumunta musamman Facebook, YouTube da IG da dai sauransu, inda yake samun kuɗi ta hanyar monetization akan irin tafsirin da yake ɗorawa na karatuttukansa a kafafen sada zumunta. Sannan yana samun tallafi ta hanyar wasu attajirai da almajiransa domin ayyukan alkhairi da sauransu. Waɗannan dai su ne hanyoyin da yake samun kuɗi, sannan kuma yana yin sana'o'in ƙananan sana'o'i ma. Sai Sheikh Abdullahi Balalau, ɗaya daga cikin fitattun malaman Izala kuma ya kasance ɗan aƙidar Salafiyya ne, shugaban ƙungiyar Izala ta WABJIS a Najeriya. Yana samun kuɗi ne ta hanyar noma na zamani, zuba jari da kuma ƙananan kamfanoni kamar irin su Al-Halil Security Crowing Limited, wanda ya shafe sama da shekaru 20 yana aiki a can. Sannan yana samun kuɗi ta hanyoyin ƙungiyarsa ta Salafiyya sakamakon shine shugaban ƙungiyar Jibris da dai sauransu. Malamin da ya zo a na gaba shine Sheikh Ibrahim Ahmad Muƙari, fitaccen malamin aƙidar Tijjaniya ne na ƙasa Najeriya baki ɗaya. Babban malami ne kuma yana ɗaya daga cikin limaman babban masallacin ƙasa da ke Abuja. Yana samun kuɗi ne ta hanyar karatuttuka tare da rubuce-rubuce da kuma tallafin da yake samu ta hanyar karatuttukan da yake watsawa. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan maluman addinin musulunci a ɗariƙar Tijjaniya a ƙasar Najeriya. Yana ɗaya daga cikin waɗanda ake matuƙar ji da su a ƙungiyar. Shi kuma yana samun kuɗi ne ta hanyoyin nan da kuka ji. Wanda ya zo a na gaba shine Sheikh Kabiru Haruna Gombe. Fitaccen malamin ya kasance ɗan aƙidar Salafiyya ne, ma'ana dai Izala, kuma yana ɗaya daga cikin babban jagoran ƙungiyar Izala ta Jibwis. Ɗaya daga cikin sannan kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda karatuttukansa ake watsa su a kafafen sada zumunta musamman a gidajen talabijin, TV da rediyo. Yana samun kuɗi ne ta gidauniyar karatu, sana'ar kasuwanci da kuma tallafi daga attajiran ƙasar Najeriya da sauransu, tare da almajiran sama da yi. Malamin da ya zo a na gaba shine Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar, ɗaya daga cikin manyan maluman Salafiyya wanda ya ƙware a fannin mu'amalar tattalin arziki. Babban limamin masallacin Alfurkan da ke garin Kano kuma babban malamin addini ne mai zurfin sani a fannin banki na musulunci. Hanyoyin da yake samun kuɗi sun hada da kwamitin ba da shawara kan addini na bankunan musulunci kamar irin su Jaiz, Taj da sauransu, inda yake samun kuɗin shiga na ƙwararru a kan wannan ɓangare. Malamin da ya zo a na gaba shine Sheikh Dr. Mansur Ibrahim Sokoto. Malamin ya kasance ɗaya daga cikin manyan malumai a ɓangaren Salafiyya mai zurfin sani a ɓangaren hadisai. Farfesa ne a ƙungiyar limaman addini a Jami'ar Usman Dan Fodiyo. Malami ne mai zurfin sani a ɓangaren hadisai da tarihi.
hakan ne ba shi nasarar zuwa a cikin maluman da suke tashi a wannan shekara, kuma yana samun kuɗi ta hanyoyi da dama kamar irin rubuce-rubucen littattafan addinin musulunci da sauransu ma. Sai kuma a na gaba muna da Iman Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa malamin salafiya ne, amma yana da salon tattaunawa da kowa, ma'ana da diplomatic, don gyara zamantakewar aure da sauransu. Malamin an san shi wajen ƙwarewa wajen ba da shawarwari tare da amsa tambayoyi. Yana samun kuɗi ta hanyar rubuce-rubucen littattafai ne da ke sayarwa sosai. Yana da kamfanin samar da magungunan musulunci mai suna Daurawa Medicine, kuma yana gudanar da taro na musamman na biyan kuɗi don ƙara ilimi da kuma wayarwa da al'umma kai. Ya shahara sosai a shekarun baya, kuma har yanzu shine shugaban Hisba ta ƙasa Najeriya baki ɗaya, ko kuma na ce ta jihar Kano kai su. Sai kuma a na gaba Sheikh Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar limamai na ƙungiyar Izala ta Jibius a Jos. Sheikh Yahaya Jingir shine shugaban Izala a ɓangaren Jos. Shi ma babban malami ne a cikin ƙungiyar salafiya mai tsatsauran ra'ayi kan iyaye, kan wannan ƙa'ide sunna da dai sauransu. Yana ɗaya daga cikin waɗanda kuma suke ba shugaban ƙasa Najeriya shawara kan harkokin tsaro da ma dai sauran abubuwa. Wannan jerin ba zai cika ba tare da mun sako Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Gurumtun ba, domin shi ma yana ɗaya daga cikin manyan malami ne daga jihar Bauchi, mai farin jini wajen karatuttukan tafsir a watan Ramadan, kuma malami ne na matasa wanda al'umma da dama suke yawan jin tafsiransa. Shi ma ɗaya ne daga cikin maluman ƙungiyar aƙidar salafiyya, sannan kuma yana samun kuɗi ne ta hanyar noma da kuma kasuwancin da yake yi. Ya kasance ɗaya daga cikin maluman da suke wayarwa da matasa kai wajen yadda za su gyara alaƙarsu da Allah da dai sauransu. Sai kuma a malami na gaba muna da fitaccen malamin addinin musulunci Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto, ɗaya daga cikin waɗanda suka fito takarar majalisar gwamna a ƙasar Najeriya a jihar tashi ta Sokoto. Malamin ya shahara sosai wajen wayarwa da al'umma kai, yana da ilimin hadisi da na fiqihu har ma da sani akan addinin musulunci. Sannan malamin yana ɗaya daga cikin maluman da suka fito daga ƙungiyar salafiyya ahlus sunna kenan. Yana samun kuɗi kamar sauran manyan maluman arewa. Yana gudanar da manyan gonaki na zamani waɗanda ke samar da amfanin gona da dama. Hakan nesa yake samu nasarar zuwa a cikin masu kuɗi a cikin maluman Najeriya. Sannan kuma ya fito takarar gwamnan jihar Kano a 2027 inda zai zama gwamna a jihar Sokoto da yardar Allah. Sai kuma malami na gaba wanda shine na ƙarshe cikin maluman da muke tafa da su shine Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Fantami, tsohon ministan sadarwa na tattalin arziki na zamani a Najeriya. Shi malami ne na salafiya wanda ya haɗa ilimin addini da na boko. Yana samun kuɗi ta hanyar albashi da alawus na mukamin gwamnati da ya yi riƙe a baya. Rubutacce, sannan ya kasance mai rubuce-rubucen littattafai da kuma kuɗaɗen shiga. Yana ɗaya daga cikin waɗanda ya samu mukami tun lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Murgayi Muhammad Buhari. Yana ɗaya daga cikin maluman da ake matuƙar ji da su a Najeriya. A wannan shekarar ta 2027 shi ma dai ya fito takarar gwamna a garin nasa, inda suke fatan ya zama gwamnan jihar a 2027 din nan. To dai waɗannan su ne maluman da muke tafa da su, waɗanda muke ganin cewa sun fi kuɗi da kuma tarin dukiya har ma da shahara a 2026 din nan. Muna fatan wannan jerin ya yi muku, sannan kamar yadda muka bayyana muku a ƙarshe sai ku yanke shawarar shin wane ne ya fi kuɗi a cikin maluman nan. Kamar yadda kuka ji bayanai kan kowa, to ina fatan sai ku yanke shawarar wanda ya fi kuɗi. Sannan ina fatan ku rubuta mana zaɓin ku a comment section a cikin maluman nan. Shin wane ne choice ɗinka? Wane ne kake yawan jin tafsiransa kuma kake jin daɗin tafsiransa cikin jerin waɗannan maluman guda 11? Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka da kuka yi. Sannan kar da ya manta a daure a danna alamar subscribe, sannan ku taɓa kuma alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka.
na Amana Bes.